abin da nake son mana magana a kai shine ina son ja hankalinmu ne kan haƙƙin da ya hau kanmu na iyalan shuhada. Don yanzu mun san bayan wannan waƙe a ɗin an ƙaru sosai, wato iyalan shahidai sun ƙaru sosai, kuma dole a ɗauki wani mataki wanda zai zama cewa mun tabbatar cewa lalle suna samun kula. Da iyayen da suka rasa 'ya'yansu, da 'ya'yan da suka rasa iyayensu, da mata da suka rasa mazajensu. Ya kamata ya zama mun ɗauki wani matakin da muke ganin cewa zai fi ɗorewa fiye da wanda da ake yi. Don haƙƙinsu yana kanmu ne, kuma ya kamata a ce kowannenmu ya yi tunani, shi kowane shahid in ka faranta ma iyalan shi rai, ko ka faranta ma iyayen shi rai, ko faranta ma 'ya'yan shi rai, ka kula da su, mun san suna da shafa'a a wajen Allah shahidai. Kana tsammani ranar kiyama kai da ka daɗaɗa ma 'ya'yan shahid, ka daɗaɗa musu, ka taimaka musu, ka share musu hawaye, da kuma da iyayen shahidai da sauransu, me kake tsammani da wannan shahidin zai maka? Na farko, kafin banda ranar kiyama, tun a nan ma zai rika maka addu'a, don yana sane da abin da ke faruwa, su ba sun mutu bane, suna nan da ransu. Sannan kuma a ranar kiyama wajen shafa'a din nan, baka tsammanin cewa kana cikin waɗanda zai ma shafa'a. Don haka ina son yi amfani da wannan dama din wajen kiran 'yan uwa ga wani shirin da muka yi na ƙoƙarin tallafa ma iyalan shahidai. Wannan shiri din shine wanda zai zama cewa shi shahid din, iyalan shahidai din, za a rika taimakon su ba tare, wato kai tsaye, wato idan zai zama cewa maimakon ya zama a'a wani ta kuɗi, ana tara kuɗi ne a ce ko ga wani mu'assasa nan ana tara kuɗi a taimaka musu, kuma wani lokaci abin ya yiwu, wani lokaci bai yiwu ba, to sai ya zama cewa to mutanen da suka ga za su iya taimaka ma wa'annan iyalan shahidan za su ba da sunayensu, kuma taimakon zai zama kai tsaye ne. Kai da za ka taimaki iyalin shahidai zai zama kai tsaye kake ba su, ba wai ta hanyar wani ba. Don wani lokaci in aka bi ta hanyar wasu, ana samun masu amana, ana samun marasa amana, sai ya zama abun bai kai yadda ake so ya je inda ake bukata ba. Kuma wani lokaci akan samu ma ba ma san halin da wasu suke ciki ba. Wannan shi yasa muka yi tunanin cewa a yi wannan tsarin, kuma mun ga wasu 'yan uwan ma wasu wurare suna yi, kamar 'yan uwanmu na Hezbollah suna irin wannan, 'yan uwanmu na Iran ma suna irin wannan, tunda akwai shahidai da yawa a nan, akwai iyalan shahidai. Da haka shi yasa muka yi tunanin mu ma mu yi wannan yunkurin, ta yadda zai zama cewa mutane wanda suka ga suna da hali, kamar misali a ce mutum a gidanka kana da matanka, kana da yaranka, kuna cin abinci, kana kula da makarantar iyalanka da sauransu, to don ka ɗauki ɗan shahid guda ɗaya ka ƙara, ba wai za ka ɗauko shi ka kawo shi gidanka ba ne, a'a yana gidan wajen maman shi, in mahaifiyan shi, in baban shi ne ya yi shahada, to yana wajen iyayen shi, amma kai za ka ɗauki nauyin, kamar misali ka ce za ka ɗauki nauyin karatun wannan. Idan aka samu kamar iyali, a ce mutum ya yi shahada, ya bar mata, ya bar 'ya'ya, kamar a ce 'ya'ya 3 misali, to za ka iya ɗaukan nauyin, ka ce to na ɗauki, kamar a ce 'ya'yan nan da Ali ne da Muhammad da Hussein, to za ka iya ɗaukan nauyin, in ka ga za ka iya gaba ɗayan wannan iyalin, ka ce kai gashi ka ba da sunan ka cewa a cinsu da shansu da lafiyansu da komai da suke bukata da walwalansu, don ba ci da sha kawai mutum ke bukata, har da walwala ma da karatu kai ka ɗauka. Ko kuma idan kai ba ka da ƙarfin da za ka ɗauki wannan, za ka iya cewa to ni na ɗauki nauyin matan shahidin, ko na ɗauki nauyin Muhammad a cikin wa'annan 3 ɗin, ko na ɗauki nauyin Hussein, ko na ɗauki nauyin Ali. To ko kuma mutane ma su yi gungu su 2 ko 3 su ce su za su ɗauki nauyin wannan iyalin gaba ɗaya. To wannan shine shirin da muke son mu yi, kuma wannan shirin zai zama a ƙarƙashin abun nan maktab ne na Said Zakzaki. So muna fatan mu samu
haɗin kai daga wajen 'yan uwa, kuma mutum ya sani in ka yi kama kanka ne, don abin da ka bayar shine naka, wanda ka ci ka cinye ba